Ƙasa ta ruɗe, ƙasa ta ruɗe, ƙasa ta ruɗe, ƙasa ta ruɗe. Yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Muna ta uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Especially fa arewa na ce muna mugun wani hali. Na ziga honar waka na shigo ku beni na baku misali. Yunwa ta tun mana har riga muna wanka ba kwalle. Ka duba diyan talakan mu a yau suna a cikin wani hali. Ka gansu akan bola sun je suna bulkita kulle. Ga tsabagen wahala rama iyayen ba su da hali. Da asibitoci ba magani an bar su da tarin kwale. Harkar ilimi ta lalace ka duba ƙasar mu Buhari. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. A sace man naɗiya a ƙasa ana cewa kidnapping. A kwashe yara har manya hakan ne yake yin hafin. Ana ta zubar da jinin talaka a suna kallon mu kamar fim. Ka duba ka kunna da zamfara ma suna tsakiyar wani zurfi. A rana sai a kisan 20 wani satin har ma yafi. Da Maiduguri jama'ar Borno a nan ba ma lissafi. Ana ta kashe jama'ar mu a can hakan nan ba su da laifi. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Suna ta shiga ƙauyuka ne su yanka talaka Buhari. Su kwashe abincin nasu duka ba su bar su hakan ba Buhari. Sannan su haɗe 'ya'ya mata su wuce haka duk faɓari. Sannan su kashe mana limamai su harbi ɗiyan mu Buhari. Ka duba ka tunda suna ta wuya ana sheke su Buhari. Manoma kullum na kuka ana ta kashe su Buhari. Da sun fita gona ai ta bare a rushe garin su Buhari. To babu abinci bare sutura aka duba hakan ka Buhari. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Ka ce mi noma ba taki ita ya ne za mu yi kaje. In ma ka bayar ya makale ita can a saman in kaje. Buhu ɗaya sai a raba wa mutum 5 a ƙasa in kaje. To in kuma zaɓe ya dawo ku ba mu na tashin hanje. To kai ka faɗa mana za mu gani tanje in har kace. To min share fa tsawon shekaru muna ta jira aikaci. Sannan ka fito ka faɗa mana wai in yau haƙuri tun da kaci. Again ka fito ka faɗa mana wai in mai haƙuri mawadaci. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Ka ce mana aikin ya taɓe ƙasa an wargaza komai. Ka ce sai an sa ko gyara da faru muna jin ƙaimi. Ka ce mana duk an sace kuɗin ƙasar an samu a rami. Da sannan ka kama ɓarayin tif ka kwace kuɗin haka lami. Sannan ka aza su a banki tif muna ta jiran kai komi. Again ka faɗa mana wai mu jira fes Januwari lami. Sannan ka faɗa mana to mu jira a ida budget malami. A ƙarshe ya ce mana ci ma zan unaye ta da kama a turmi. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. To na gonar waka ne nake tabbatin ka Buhari. Ka kalli ƙasar ka duba mu ka gyara kwalar ka Buhari. Ka aikata niyyar alkhairi abun zai bi ka Buhari. Domin san gyara sai Allah amma da su lafa Buhari. Ka duba ƙasar mu ka gyara a barka muna ta wuya fa Buhari. Ƙasa ta ruɗe, yunwa ce ta katin talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu ƙasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Ka duba talaka na fama da bakar yunwa ga wuce. Ka
ka duba talaka ina fama da bakar yunwa ga ushe. Ya to ka gyara kasar ka, gyara kasar ka, ka gyara kasar ka Buhari. Kasa ta ruɗe yunwa ce daga tun talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbin mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu kasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Kasa ta ruɗe, kasa ta ruɗe, kasa ta ruɗe, kasa ta ruɗe yunwa ce daga tun talakan mu Buhari. Kana mulkin ka ana harbe mu ana yanka mu Buhari. Kullum fa uwar wahala a ƙasa a talaka yana wani hali. Ka ba mu kasar mu gyara a bar mu ba za ka iya ba Buhari. Allah ka samu dace, Allah ka gyara mana dan alfarman manzon Allah.